mana sadaka saboda manzon Allah. Yar jagora karba ki same ni a jakata da nike. Barara ina masu sadakar ne kuke, gafa almajirai babu ido haka muke, daga mu sai yar jagora har da buhon mu muke. Kai ni bayar jagoran nan zoranta nake kare ta rike, dan naga alamun ta kamar ya fa cutar mu take, to ka an kare dai dan uwa da an bi ko mana ka rike. Jagoran nan fa tana gogari, na san da haka, da ganin kura za ta yi cizo ka gane haka, daga an ko mana sai ta yi canji ta saka, kuma ga shigarai sai yawon muke ba sadaka. Wai kana nufin tana coge mana ne sadaka? To da yaya ka gani? Kunne na shaida haka, amma ka sake tunani ashe kai zargin in ta kake. Ya kamar mun zama wuta kanshin nama fa nake ji. Taimaka mana sadaka kuma kar ku sa mana hanji, kuma kar ku sa mana da kashi cikin baki na da gurji. Kai ga wata tsoka a babu a wannan kaji, kuka dokan nama za na kira sojoji, kula cauki mutumin da ke shi jiki sai ya ji. Kai ku aje mai mu wuce mu hauci ba shi da sauki. Na ɗauyan ka ɗaya ma layar jagora ki zara na manke ma, mu sauri mu bar gurin tun kafin mu sha dima. Almajire ku zo ga sadaka, a'a mun yafi. Wayya almajire da sauri ba sa amsar sadaka, ni fa almajiran ban yarda da su ba dama, da alamun wani laifin suka yi ba sakan take. Don Allah ba ku ga wasu mabarata ba sun sace nama, wallan shirin fa na kama mutum sai ya suma. Naman da aka taya shi jaka goma nake da sallama, shi suka sace mini to wallahi yau babu zama. Malamai salamu alaikum, amin. Wai ko kun ga wasu su zo ku ne har da yan rakiya, lallai fatanan suka wuce na gansu suna sheka sauri, in kafar ka bata kalmi amshi ka sabi sa guje. Kai nan ba nan ba ɗaya layi nan yau waje ka shida albarka. Yau fa an taho hauci sai yanda ta kaya.